Sunana Honorable Muhammad Faisal Bello, Sardaunan Bargan Gombe, ɗaya daga cikin executive na jam'iyyar PDP na anguwar Dawaki. Gaskiya yanzu a tarayyar Najeriya al'amuran matasa ya yi baya har ga Allah. Abubuwan matasa ya yi baya sosai duk da ma mu matasan mu ma da namu. Yanzu abubuwa gaskiya ya yi baya, matasa ba aikin yi, babu sana'o'i, abubuwa iri-iri da ya kamata a ce an tallafa matasa babu shi yanzu a wannan ƙasa. Gaskiya yanzu in ka ɗauki yanzu babu wani abu da ake yi na matasa ko wani empowerment ko wani women empowerment matasa da mata. Gaskiya irin waɗannan abubuwan ya yi baya. Ya kamata matasa su nemi ilimi, su tashi su tsaya da kafansu, su nemi ilimi ba don su samu aiki a gwamnati ba, a'a, su nemi ilimi saboda zamantakewar rayuwa shi ma yana da kyawu a wannan fannin. Matasa su tashi su tsaya su yi karatu, su tsaya. Akwai irin gaskiyan magana ya yi karanci, zaka ji ana babu aiki. Akwai irin professional courses da ya kamata a ce matasa sun tashi sun tsaya a kansa. Zaka ga courses ne wa'inda yau ko gwamnati bata ɗauke ka aiki ba za ka tsaya kuma za ka ɗauki wasu. Kuma sannan gaskiyan magana kar matashi ya rena sana'a ko yin kankantan shi. To gaskiyan magana jan hankalin da zan yi wa matasa, kar a rinjaye su da irin bangar siyasa. A ce matashi har yanzu ba mu wuce wannan layin bangar siyasa ba. Duk da ma a yanzu an bar faɗan wuƙa, an kama wani faɗan da ba shi ba ne. Yanzu ka ga matashi duk da ma wani shi yake ɓata wani, ana fama a social media ya a zagi wannan, a tattaki wannan. Bayi ba ne matasa, mu tashi mu tsaya. Harkar midiyan nan harka ce mai kyau, amma cin mutuncin wani ba naka ba ne kai matashi a yanzu. Mu tashi ka farga ka san me kake, kai ma ka yi tunanin gaba ka dawo irin wa'innan mutanen. A da tsofin kamfanoni a ce an sa matasa, an jajjanyo matasa an sa su a irin wa'innan kamfanoni. Mu ɗauki irin empowerment da ake yi da a dawo da shi, matasa su ƙara samun jari a tattallafa musu da shi. To irin wannan gaskiya yana rage zaman banza ga matashi, don zaman banza shi ke kawo matashi ya yi tunanin wani abu, ya yi tunanin a'a ya shiga irin wasu abubuwan da ba shi ba. To a matasa ne? A matashi dai ina koyi da Honorable Sadiq Gidado Bargan Gombe. Babu kamar sa, in ka dube shi matashi ne, mutum ne jajirtacce. Honorable Sadiq Gidado idan ka dube shi mutum ne wanda ya zauna da matasa lafiya, ko duk alakansa yana sa matasa, kuma a yanzu haka yana tallafawa matasa. Idan ka duba wanda zai taimake ka ta hanyar karatu sai in ga shi ne ya maka taimako. To akwai wanda matasan da na san yana tattallafa musu, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, shi Honorable Sadiq Gidado. Sai a dattawa kuma ina koyi da distinguished Senator Usman Bayero na faɗa. Salon siyasarsa ta burge ni saboda ya gina matasa, ya taimaki matasa irin aiki ne da ya basu. Ina tuna wannan. Sai kuma uwar gidansa Hajiya Maryam Usman Bayero na faɗa, jarumar ƙasar Akko, ita ma ta taimaki mata. Arewa Birit Media babu abin da zan ce sai godiya saboda irin abin da kuke wa matasa. Ni karan kaina yau kun sa ni a farin ciki, irin yanda kuka zo kuka mutunta ni, kuka daraja ni. A'a matashi, kada ka sake a ci gari da kai a barka da kama kuturun bawa, a cinye komai a barka da lashe yatsun hannu, a tura mota da kai daga bisani ta bule ka da ƙura, a barka kana kaɗewa bakin ka ƙuda. Domin sanin kowa ne a neman madafun iko akan yi amfani da matasa, a yi sare-sare a ƙona gonar gado. Kaga kenan ɗan yatsa ya sha cizo yayin da na sani. Matashi, kasance da shirin don matasa a tashar Arewa Bridge Media ABM.